Mu fa ko tsakanin da girman Allah, tsakanin da Allah, tsakanin da girman Allah ba kamfen ɗin siyasa ne a gabanmu ba. Ba yaban wani bane, ba yaban wani ɗan siyasa ne a gabanmu ba. Zaman lafiyan arewacin Najeriya da ma arewa da ma Najeriya gaba ɗaya su ne a gabanmu. Ko in ce su ne a gabana. Don ni aƙidar da na ɗauka kenan yanzu. Ɗabi'ata yanzu shine in ga yankina na arewacin Najeriya ya samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ana ta mu'amala tsakaninmu da sauran al'umma. Kowane yanki ko kuma ce kowane ɗan yanki, yankinsa yake so, yankinsa yake so. Me yasa ni ba zan so yankina ba? Me yasa ba zan yi kishin yankina ba? Wai don za a bani kuɗi ko don ana bani kuɗi. Wallahi ko za ka bani yanke talauci in yi tallanka ko na yi maka kamfen kuma ka zo ka zalunce mu ko kuma kai mana abin da bai kamata ba, ka ƙi mana komai. Bayan na zaɓe ka ba kai mun komai ba kuma sannan wai in sake ma kamfen. To na rantse da girman Allah ba ma ni ba. Ko wasu nawa ne ko ba ma nawa ba. In dai arewa ne wasu ba su ji daɗin mulkinka ba. A ce waɗanda ba su ji daɗin mulkinka ba sun fi yawa akan waɗanda suka ji daɗin mulkinka. In na yi kamfen ɗinka shege nake kuma idan na zaɓe ka Allah ya tsina. Wallahi tallahi ba zan zaɓe ka ba kuma ba zan yi kamfen ɗinka ba. Don yanzu ni ba kamfen ɗin wasu 'yan siyasa bane a gabana. Ba siyasa bace a gabana. Abin da yake gabana kawai shine in tabbatar da cewa arewa ta samu zaman lafiya. In kishin al'ummata, in kishin arewacina, in kishin yankina, in yanki kai. Na rantse da girman Allah ni ba wani magana, ni ka ƙyale ni ma kawai. Ba magana wani kamfen, ba magana wani in zo ina tallan wani.